Idan ina so in ce ina fama da mura da turanci, ya zan ce? Yanda zan ce shine I have a cold. I have a cold shine ina fama da mura. Idan ina so na ce ina fama da ciwon kunne fa, yanda zan ce shine I have an earache. I have an earache. Ina fama da ciwon kunne. A al'adance al'adar ɗan adam ana san shi da kunya wajen faɗar wasu abubuwan. Kamar Malam Bahaushe idan yana so ya ce za shi banɗaki, ba koyaushe za ka ce kawai banɗaki zani ba. A'a, akwai sanda za ka ce bayi zani, musamman ga wanda kake jin nauyinsa, ko kuma zan zagaya makewayi. To a turanci ma ana yin haka. Ya za ka ce za ka je bayi ko makewayi da turanci? Yanda za ka ce shine I want to relieve myself. I want to relieve myself. Ko ka ce I want to make myself convenient. I want to make myself convenient.